kuɗin hotel ɗin ma ita fa ta biya. Tsakanin shekaran jiya da jiya Allah kaɗai ya san yawan istimna'i da aka yi. Ashe yarinyar ce ta biya musu kuɗin hotel ɗin da aka mata bidiyon, gaskiya ta fara fitowa. A halin yanzu dai abubuwa sun ƙara taɓarɓarewa, inda aka bankaɗo cewa yarinyar ita ce ta biya musu kuɗin hotel ɗin da aka je aka yi mata wannan bidiyo. Lalle wannan abu sai dai mu ce Allah ya kyauta, ganin yadda abubuwa suka ƙara taɓarɓarewa. Lalle dama abubuwa irin haka na shan faruwa, ganin yadda wasu 'yan TikTok ɗin a kwanaki aka ta ganin update ɗinsu na fita. To a halin yanzu ma wani update ɗin ne ya sake fitowa, amma kuma ita wannan ba 'yar TikTok ba. Wanda hakan ne fa sa mutane suka ce to lalle fa da walakin gora a miya, inda wani gaye dan TikTok ya fito ya tona asiri wai ita ce ta biya kuɗin hotel ɗin ma. Wato tsakanin shekaran jiya da jiya Allah kaɗai ya san yawan istimna'i da aka yi. Wa'annan matan kuma masu zama gidajen iyayensu wanda suke da separate ɗaki, Allah kaɗai ya san irin abubuwan da ya faru tsakanin shekaran jiya da jiya. Domin wallahi wannan bidiyo na Halima, in dai kai lafiyayyen namiji ne, bayan da za a kalli wannan bidiyon tsimin ka bai motsa ba, kai ya sa alaji. Kaga yarinya da aikin manya. Da Allah ku yi haƙuri, ina ta ganin comment section dina ya cika, mutane sa ta maganganu. Sannan kuma game da yadda ake magana wannan scanner yake ga muku dinnan cewa a ba a hankali, amma iya masu amfani da iPhone fa nake magana. Wado a cikin yan comment masu bi na DM suna magana, ina ga kusan mutum 5 dai yanzu na koya musu kuma sun ce min gaskiya yayi, ba matsala, suka ce yayi sosai kuma suna godiya. Amma dan Allah da ya amfani da shi da sanin ya kamata, saboda Allah. Ku kuma yaran nan wallahi ku kiyaye, wallahi ku ba hankali. Gani ga wani ya isa wani tsoron Allah. Yawwa wannan kawai shine. Allah ya sa mu dace. Amma update fa sai ƙara sauka suke ta yi. Masu bi na DM su ce tura musu kaza. Ina ga na samu na tura mutane kamar guda 6 da ya dazu. So ba damuwa, da bukata still da abin DM abun magana. Ikon Allah. To wannan yarinya Halima din nan, wallahi tallahi da yadda muke tunanin wannan abun wallahi ba haka bane. Na farko wannan yarinya dai muguwar yar iskan yarinya ce, tashin farko kenan. Da mun dauki laifi gaba ɗaya mun dora ma wannan yaro, ashe wallahi tallahi ba haka abun yake ba. Amma ina jan kunne kuma ina bada shawara, wannan bidiyo fa wanda bai kalla ba kar ma ya kalla, wallahi abun ya ɓaci. Style ne ya kai kala 10, kuma ga su voice note nan ma duk ya fito, yake cewa abu ya faru shekara 1 da wata 6. Ba wani auren ta taso fa, ba wani auren da za ce wallahi. Video yaro yayi mata, ya tura mata video kuma je ya kwace a hannunta, video ya kwace, video ya kwace a hannunta, video ya fito. Kawai fa yarinyar nan take cewa in suka haɗu sai ta ƙure mai gudu. Ashe ma kuɗin hotel ɗin ma ita fa ta biya. Wallahi kuɗin hotel ɗin ma ita ta biya abinta. Take cewa sai ta ƙure mishi gudu, style ne kala ya fi kala 10, take bankar yaran mutane. Yawwa wallahi wannan ko matan aure sai so sun nemi lecture a gurinki. Sannan abu na biyu shine shi wannan magana da ake ma yi yanzu haka, yarinyar ta fito ga voice note ta ce ita fa she no go kill herself. Abin nan ya faru shekara 1 da wata 6, kuma ba magana aure da ya fito. Allah ka shirye mana zuri, Allah ka shirye mana yara. Amma TikTok bala'i ce. Yawwa sannan kuma ku sauran yan matan, in har tun da jima'i nan ya zama ku jiki ba ku iya bari ba, kuna zuwa hotel ne ko ina ne ku yi mahaɗan ku, ko ga saurayi da waya wallahi tallahi ku gudu. Babu ma kaman iPhone din nan. Ita wannan iPhone din fa ba sai an kafa maka kyamara ne straight ba ake maka video. Akwai wata app da iPhone yake da shi,